Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ni Ummu Tarik zan gabatar muku da rice juice mai dafaffiyar shinkafa. Abubuwan da ake buƙata: shinkafa wanda aka jiƙa ya kwana da wadda aka dafa, sannan sai madara ta gari ko kuma ta ruwa, sannan shuga, sai ƙanƙarar ruwa ko kuma ruwa masu sanyi, sai vanilla flavour in kina buƙata ko kuma coconut flavour duk wanda kika sa yana yi. Sannan za ki haɗe duka wa'annan kayayyaki a cikin blender da shinkafar da kika jiƙa ya kwana ko ya ɗauki lokaci a jiƙe, da kuma shinkafar da kika dafa, da madara da shuga da flavour da ƙanƙarar ruwa za ki haɗe su duka ki markaɗe su a lokaci guda. To bayan kin markaɗe kuma za ki zo ki zuzzuba a cikin cup ko kuma jug, duk dai abin da kike da shi za ki zuba. Masha Allah kun ga yadda ya yi, wannan sai wanda ya gwada. Yana da matuƙar ƙayatarwa, kun gani ga yadda ya yi smooth masha Allah. Na gode, Allah ya amintar da hannayenmu. Da fatan za ku je ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi share. Na gode.